za mu saya nan ko mu kara hadisi kwaya daya har ila yau daga Abu Huraira radiyallahu anhu kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man sami'a rajulan yansudu dala, duk wanda ya ji mutum yansudu dala yana kikiyan dabbansa ko wani abu haka fil masjid ya cikin masallaci falyakul yake masa la rada Allahu alaika, Allah ya sa ma karka gansi. Kalma na gargadi kenan, saboda mai fa innal masajid lam tubna li hadha, ba a gina masallatai don kigiya ba. Masallaci ba wurin kigiyan dabbobi ba, ballantana wato wasu sanarwa da ake ta yi a cikin wasu masallatai haka shi ma ba daidai ba ne, musamman a mazhabar Malik. Idan muka dau mu dawwana da sauran littattafai na manyan littattafan mazhabar Malik, za mu ga an ce Imam Malik ya hana sanarwa a cikin masallaci, ko rasuwa ne ma aka yi, ko rasuwa ma Imam Malik ya hana kar a sanar da rasuwa a daga murya a cikin masallaci da kewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya yi wa wani rasuwa kaza kaza. To Imamu na Malik ya hana wannan. Wato kaga idan aka hana sanarwa ga rasuwa, ballantana kigiyan dabba ko kigiyan wani abu dai haka, to manzan Allah ya hana. Imamu na Malik ya sananta wannan babin sosai sosai. Za mu saya nan, Allah ya kai mu gobe sai mu tashi hadisi na gaba. Barka.